kuma jagoranci na alheri. Tambaya ce da ni kamar game da wata bidiyo da na gani yau yanzu gaba maganar da muke zana cewa ta waggawa take ko hadizawa take sunanta ya kwanta mana mani. Wai menene gaskiyar lamari mai gida? Ya ne abin yake? Dan naji mutane suna cewa ku ta rasu ne an je kai ta makabarta ba abin gawa ba ta abin ga bidiyon ma haka na gani. To ko da ban ji Hausa sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko da ban ji Hausa sosai ba ma. Kace kai ne ka ba da lambobi kace wanda yana da labarin abin nan. Wanga sarauniyar Lugu ce. Lugu yana kusa ga Bagaji. Ka san su in sarauniya ya mutu. Tunda ba Bahaushe bane, mu saka kunnan basira wajen sauraron sa. To wanga bidiyo din tura maka wurin da anka gane shi ne wanda ga gadan shi. Sai an gani wannan ne aka tafi nawa. To lokacin da anka gani wanga ka gani an tai da shi wurin kaburruka lokacin. To ba tare da bata lokaci ba ga cikakkun rahotannin. Sai mu tsaya mu natsu dan kallo da saurare har zuwa ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka ina yi muku fatan alkhairi da fatan dukkaninku kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda dai muke muku magana a ranar yau 21 ga watan 1 shekara ta 2023. To mun zo ne mu warware wasu batutuwa da jiya muka ambata, shekaran jiya muka ambata, biyan wannan shanta mu mai albarka. Idan ba ku mance ba, shekaran jiya mun ɗora bidiyo wannan wanda muka kawo muku audio na cewa wani yana magana akan cewa wata mawaƙiya ce wadda asalinta yan Nijar ce ta rasu shine ta kasa bunuwa ake yawo da ita haka bisa wannan an kasa wanda suke doke da gawon ma sun kasa ajiye ta take ta yawo da su yake cewa ayi hankali gashi an ci duniya da sauransu dai kwa wanda dai kuke biye da mu shekaran jiya kun dai ji bidiyon kuma har ƙarshen ta kun ji wanda har muka ajiye lambar mu limaran mu na cewa duk mai wani bayani game da wannan bidiyo na gaskiya ya fito ya yi mana magana kan WhatsApp saboda mu bayyana mutane wannan ƙarya ce yake. To alhamdulillah da ikon Allah mun ta samun mutane suna ta yi mana maganganu wani ya ce da Allah menene gaskiyar lamarin wani ya dan ƙara mana haske akan lamarin. To shawarar da muka yanke shine za mu kawo muku duka gaskiyar maganar da mutane suka yi ta faɗi game da wannan gawar da wannan mutanen suke doke da. A takaice dai wanda ya zo ya kawo odiyon nan za ku ji abin da mutanen ga za su faɗi game da maganar shi. Ku da kanku kowa zai zamo alƙalin kanshi kwa. Saboda ita rayuwar nan ta yanzu ba yanda za a yi a ce ka zo ka yi ta maganganu ba tare da wasu kwakwaran hujjoji ba. Don haka mutane suna ga kamar ko ni ne ma na kirkira wani abubuwan da sauransu. To shine na ce bari to in kawo muku bayanin mutane da suka yi game da wannan bidiyo. Don haka anan da nake ce ma yan uwa assalamu alaikum, bari in bar ku da al'umma wanda suka taɓo mu ko te game da ba mu bayani game da abin da ya shafi wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a yana su yi muku ƙarin haske bisa da wani guntun bidiyo da nake shi na yawo cikin kwana goma ga. To lalle wannan audio da wannan bawa Allah ya dora akan wannan guntun bidiyo gaskiya ba gaskiya bane, ƙarya ne kuma ya ci zalin wannan mace da shi ne suna kan wannan bidiyo. Shi dai wannan bidiyo yana so yi muku ƙarin haske dangance da abin da na sani cikin wannan bidiyo. Wannan bidiyo ya samo asali ne a cikin komin a ƙarƙashin komin kin Bambai. Ita kuma komin kin Bambai yana ƙarƙashin kuma jihar Tawa. A ƙarƙashin cikin komin kin Bambai wannan bidiyo ya samo asali. Yau ko akalla bidiyon nan dai ko bai yi ba dai yana shekara 5. Kamar irin abin gana na al'ada kuma a shahirci da aka yi idan maye sai a ce maye ya zo ya buge mutum ko ya tashi mutum haka. To idan ana son a gano ko wani na ya aikata wannan abu dama su in wanda an kai ma wannan aiki ba su bar ma Allah ba za su tashi matsafa za ku su yi tsayi a
ko tsahin da aka yi su matsawa suna zazzabka su yi tsayi kuma wannan abu da ake azabi su cika a lungume kamar gawa bunsuru ne lalle ba ta yi a gabana ba amma an ce bunsuru ne ake bugewa aza a kai akan wannan cikaran kuma wannan mutane daga lokaci kan nan shi ka ita ce ke yawo da su ga mutane duk inda shi mayin ya zo dama cikar tana zuwa da mutane can ta dawo inda an kai ya zaka yayi aika-aikan shi mayi da hatta kai ta nuna shi shi na yi wannan aiki da lalle wannan bidiyo ta samu asali ne a cikin community Bambai kuma community Bambai tana ƙarƙashin jihar Tawa kuma akalla wannan bidiyo ta kai zuwa shekara 5 lalle ba gaskiya bane ya ci dai za a yanka ne kuma mu masu wannan aiki ubangiji kuma in mawasu yana kashe da shi su gaskiya Allah dan ba aiki kwarai su insha Allah to dangance da abin da na sani kenan a cikin wannan bidiyo insha Allah. Décédée le 8 janvier dernier, la reine des Asna de l'Arewa, Sarauniya Algimma, sera enterrée les jours qui suivent. Mais avant, le corps doit passer par des rituels comme la recherche de sa remplaçante, le lieu où la case sera construite et le lieu où elle-même sera enterrée. Après plus de 4 heures de temps, 4 hommes issus de la communauté de Bagaji portèrent le corps sur un lit de tige de mil pour que, selon la tradition Azna de Lougou, la défunte fasse ses différentes désignations. Après avoir traîné les porteurs sur une longue distance et salué les officiels puis les proches parents, la toute nouvelle Sarauniya fut désignée, mais loin dans un autre village. Il avait fallu envoyer des gens pour l'amener et la présenter. Tard dans la journée, Kambari, âgé d'une 60aine d'années et originaire de Lougou, fut désigné, l'emplacement de sa case identifié et enfin la défunte enterrée, non sans être enveloppée dans une peau fraîche de vache, comme l'indique la tradition.